Kudin ka ya kama naira 250. Eh? 250. 250. Me gida na nawa ake sawa a gudu? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya? Wallahi lafiya lau. To me ka ganni a fusace ko? Na ganka ka firgi. To yau so nake nima in wanka yau. Haba professor. Kowa nake gani. Kasuwa ge. Yes. Zo mu je. Zo mu nuna maka ka gama an gama komai. Masha Allah ina da su. To karka da mu. Ai har wanda ya fada sai takalmin nan ga wani takalmi nan. Wannan bai kama da kwalkwalan nan shi. An gama. Ga wata riga nan wata je ka dauko. To shike shuka ne suke nan. A su. Hado su. To. Hado su. Yes. Inna lillahi wa inna yau na daina shiga gwanjo ne. Ai ta gama. Wannan rigar za ta yi. Mando ba gajere ba irin na rayin kajin nan ba. Wando mai kyau.